Allah an kusa wub da ni na gaya muku saura kaɗan. Ku jira, stay tuned in ji. Kada aljanu za a yi wub. Na ma na ce aljani ne zai wub. Abincin da na fi so shinkafa da wake. Wace shawara aka fi baki? Ki aure. Zaurawan ki na? Zawarawa. Samari. Ina da samari da yawa. Ban san iyakacin su ba. Ba dai guda ɗaya kawai nake so. Aure nawa kika taɓa haɗawa? Na haɗa aure guda 3. Wace tambaya ce kika gaji da amsawa? Yaushe za ki aure? Na gaji da shi. To yaushe din za ki aure? Sai ran da Allah ya sa. Wace ce babban ƙawarki? Babban ƙawa, ina da ƙawaye da yawa. Ban san wacce ce zan kira maka ba, suna da yawa. Yanzu wace ce ta zo ranki da aka miki wannan tambayar? Hadiza, obviously everybody knows. Kina da wata ɓoyayyiyar baiwa? Hakika ina da ɓoyayyar baiwa. Na iya dafa abinci. Mutane ba su sani ba. Wani irin abinci? Taliya. Na iya dafa taliya. My brother said that's the only thing I know. Gaskiya wani ban taɓa kashewa. Ana laraba ma asiri. Me ya da ka shawarar wai? Minti nawa nake kwashe kamin ne kwalli. Gaskiya bana kwalliya, so ban da kowane minti. Kawai wanka nake in shafa vaseline in fito. Wace ƙarya aka taɓa yaɗawa game da ke da ba za ki taɓa mantawa da ita ba? Wai ni lesbian ce. Wannan ƙaryan ta min ciwo. Ta dame ni. But amma duk wanda ya fara faɗa na yafe mishi. Za ki iya zama da kishiya? Gaskiya ba zan iya zama da kishiya ba saboda na taɓa yi ba ta min daɗi ba da kafa na gudu. Da kawai mai tambayan za ka iya zama da kishiya. Matakin karatu. Well, na yi makaranta a jami'an Maiduguri, University of Maiduguri. Na karanta English, Turanci. Sai kuma na yi makaranta a Dubai. Na karanta interior design. Amma wacce diploma ake ce mata. Na yi da some other courses. Shekara na 35. Zan cika 35. January 29. Wasu suna zargin ki da yin riya. Me za ki ci game da? Kullum ina samun mutanen da suke cewa in mun kyauta ana nunawa. To ni dai kullum ina faɗa. Dole zan nuna saboda ina son wasu su masu gani su yi. Ba wai don ina yi bane don wani ya sani. Don daman ba kai zaka bani lada ba. Ba kuma ba so nake ka yabe ni ba. Da ka yabe ni da kar ka yabe ni dai kai koyi da abin da kaga ina yi saboda wani ma ya amfana. That's it. Well, kullum muna magana abu ɗaya ne. Dole ne matasanmu a ba su aiki. Dole ne kuma matasanmu a ba su ikon zuwa makaranta. Idan har ba za su je makaranta ba ko kuma ba su da abin yi, wasu daga cikinsu waɗanda maybe ba su kai zuciyarsu nesa ba dole za su shiga cikin irin wayan abubuwan. So ni kullum ina faɗa ba gwamnati kaɗai ba. Mu as individuals dole ne mu haɗa kai mu taimaka musu duk wanda yake da shi ya samu. In ma mutum yana da wani business idea ka ba shi jari ku ɗan yi guiding nasu. In kuma aikin yake nema kana da hanyar da zaka sama mishi ka sama mishi. Kamun ka samu mutum mai shekara 40 a cikin waɗannan insurgency sai ka samu masu 16 zuwa 18 kamar guda 100. So dole ne a ba su ikon yin makaranta kuma mu taimaka musu da dukkanin abin da muke da shi no matter how small it is. Well, for me, maganar rape or molestation na yara, I don't take it lightly, and bana ma answer question irin wannan because people will think I'm an extremist. To me, in har mutum zai iya raping mace, to he deserves to die. Kawai a kashe shi. That's just what I feel. But abu ne da sai yanda law na kasan ku ya ce za a musu shi za a musu. But dole ne mutane su kalle shi a matsayin abu da yake ci ma ya mace zarafi da kuma ba ta taɓa mantawa kuma yana dagula mata tunaninta har ƙarshen rayuwarta. I think
ni gaskiya kamar yi fushi yana ɗaukar lokaci, amma ba abin da na tsana kamar mutum ya raina ma hankali. Ko ni guntuwa ne, to kana faɗa abu na raini hankali ko ƙarya. Ba wai bana ƙarya fa wallahi ina yi ba, amma in aka mun yana mun ciwo. Well, abu da I think ba zan taɓa mantawa da shi ba is wani mutum, wani senator I think ko House of Reps ne, na taɓa karɓar aikin shi. Na ji site, na jira shi ya zo, and I can never forget how he treated me at that point. A kuma yanda ya kalle ni a matsayina na mace, yana ganin kaman ba wai aiki na zo yi gurin ba, wani abu na zo yi. Kalaman da suka fito daga bakin shi ya saka ni na ce I will never, ba zan taɓa barin kaina na zama used na mutane kamar yadda maza suke amfani da mata saboda za su ba su aiki or something. Ya ce namiji bai isa ya kaskantar da ni zuwa wannan level din ba. To ne na yi a wankan na dalle shi da mari. Ya tashi yana kallo da haka, ya tsorita, ya mayar da gaske na da aljanu. Kawai na tashi na tafi.